Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Dan uwa kasance cikin waɗanda suke yi wa manzan Allah salati. Manzan Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Yana cewa zayyanu majalisakum bis salati alayya fa inna salatukum alayya nurun lakum yawmal qiyamah. Manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa ku kawata wajen zaman ku da yin salati. Hakika salatin ku gare ni haske ne gare ku yawmal qiyamati. Ya Allah ka azurta mu da yiwa manzan Allah salati. Ya Allah ka azurta mu da yiwa manzan Allah salati. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Ya kai masoyin annabi Muhammad, ka taimaka da shiyari domin tunatar suwa ga ƴan uwa masoya manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya bamu da annabi, ya ƙara mana son annabi, ya tabbatar da mu a cikin masoya manzan Allah.